Akwai wani lokaci a wani gari mai nisan gaske ta yankin gabas. A wannan yankin an yi wani bawan Allah mai sai da ice sunansa Arba. Arba dai talaka ne, a kowace rana zai ɗau jakinsa ya shiga jeji neman ice don su samu abin da za su ci da shi da matarsa. Wata rana Arba ya kintsa ya shiga jeji don ya nemo ice. Daga nesa Arba ya hango rundunar masu dawaki suka doso inda yake. Kuma fuskarsu babu alamun walwala. Kai, wa'innan fa barayi ne, gara in samu wuri in ɗan laɓe. Nan take ya ɓoyar da jakinsa cikin ciyawa sai ya hau bisa ice ya laɓe. Wa'innan runduna masu dawaki suka zo sai suka ci birki dab da ƙarƙashin icen da Arba ke bisa. Nan take sai ya irga su, mutane 40 ne cif. Nan take sai suka sauko daga bisa dawakinsu suka ɗauko wasu manya-manyan jakuna. Nan ne Arba ya ƙara tabbatarwa cewa lallai ɓarayi ne. Jagora cikin ɓarayin ya matsa dab da wata babbar dutse ya dubi dutsen. Sai ya fara cewa, "Buɗe kofar sasami, buɗe." Nan take suka fara jin wani ƙara mai rugugi. Sai wata dutse mai girman gaske ta fara mirginawa kamar ƙofa ta buɗe, sai ga wata ƙatuwar ƙogo. Nan take ɓarayin suka shige cikin wannan ƙogo ɗaya bayan ɗaya ɗauke da manyan jakuna. Bayan na ƙarshe ya shiga, nan take sai ƙogon ya koma ya rufe kamar yadda yake. Arba dai yana can gefe ɓoye sai muzure yake ta cike da mamaki. Jim kaɗan sai dutsen ya kuma buɗewa. Barayin gaba ɗayansu suka firfito. Babban nasu ne wanda ya fito daga ƙarshe. Sai ya juya ya kuma gaya ma dutsen, "Rufe kofar sasami, rufe." Nan take sai dutsen ya kuma rufewa. Barayin gaba ɗayansu suka hau kan dawaki suka fice. To fa sai Arba ya sauko daga kan icce, babu ɓata lokaci sai ya miƙe zuwa wurin wannan dutsen. Sai ya kwaikwayi kalaman da ya ji shugaban ɓarayin nan ya faɗa. "Buɗe kofar sasami, buɗe." Dutsen ya kuma buɗewa da ƙara mai ƙarfin gaske. Cikin sauri sai Arba ya doshi cikin wannan ƙogon. Nan take sai mamaki ya lullube shi. Cikin ƙogon nan cike yake maƙil da zinari, azurfa, lu'ulu'u, suturan ƙawa da duk wasu abubuwa masu tsadar gaske. Ya juya ya dubi ko'ina cikin nutsuwa, ya tabbatar ba mai ganin shi sai ya ɗibi jakuna 3 ya yi tafiyarsa. Bayan ya fito sai ya juya ya kuma maimaita abin da shugaban ɓarayi ya faɗa ɗazu. "Rufe kofar sasami, rufe." Nan take sai ya ɗora jakunan da ya ɗibo a bayar jakinsa ya doshi gida. Bayan Arba ya iso gida, ya kwashi labarin abin da ya faru duk ya faɗa ma matarsa. Ita a zuciyarta bata yadda ba, gani take satowa yayi. "Kai, ina ka samu wannan zinari haka?" Arba ya ƙara maimaita mata labari har sai da ta fahimce shi. Nan take farin ciki ya lullube ta sai suka buɗe jakunan. "Kai, abun farin ciki mu irga mana." "A'a, mu tona rami dai mu ɓoye wannan zinari." "To, ka je ka tona rami ne kuma zan je gidan yayanka Kasim in karɓo mana ma'auni ko?" Yayan Arba Kasim ɗan kasuwa ne mai kuɗin gaske amma yana da ƙanƙamo da maƙo kuma baya taimakon kaninsa Arba. Hankalin Arba bai ɗauka ba sai ya ma matarsa kashedi. "Don Allah, kada ki faɗa wa kowa zancen wannan zinari, ba na so kowa ya sani." Matar Arba ta je gidan Kasim sai ta roƙe shi da ya taimaka musu da ma'auni. Kasim shi dai ya san Arba da matarsa matalauta ne, sai ya tambaye ta, "Me yasa kike buƙatar ma'auni? Gashi ba abin arziki ne gare ku ba." Nan take sai ta kago wata ƙarya domin ta lullube lamarin, amma ina, Kasim ya ƙi yarda da magananta. Kasim dai da wayon tsiya yake sai ya shafa zuma a karkashin wannan ma'auni kannan ya ɗauka ya miƙa mata. Tana ƙarasowa gida sai suka fara auna wannan zinari. Bayan sun ƙare, Arba sai ya kai ya banne a wannan ramin da ya tona.
Bayan sun ɗan huta sai matar Alibaba ta ɗauki wannan ma'auni ta mayar wa Kasim ba tare da ta lura cewa zinare guda ya makale karkashi ba don zuman da Kasim ya shafa karkashin ma'aunin. Kasim yana karɓa sai ya dubi karkashin inda ya shafa zuma. Da ya ga zinari, abin sai ya bashi mamaki matuƙa. To, Kasim dai yana cike da mamaki har dare ya shiga bacci ya gagara bacci sai tunani yake ta yi. daga ina Alibaba kuma ya samu wannan zinari haka? Bacci dai ya gagara. Da gari ya waye yana tashewa sai ya zarce zuwa gidan Alibaba. Sai ya nuna musu zinarin da ya gani a karkashin ma'auni. Alibaba, kai dai matalauci ne, daga ina ka samu wannan zinari? Kai bayani yanzu. Nan take sai Alibaba ya kwashi labari ya gaya masa da alkawarin kada ya faɗa wa kowa. Idan baka nuna min inda wannan kogon yake ba, wallahi sai na faɗa wa barayin nan abin da kai. Haba Kasim, Alibaba dai ya san halin Kasim zai iya aikata abin da ya ce. Ba shi da zaɓi. Sai ya ɗauki Kasim suka tafi wannan kogon tare. Ka gani, kogon na bayan wannan dutsen. Amma don Allah mai sauri mu tafi kada su same mu anan. Nan take suka juya suka koma gida, amma Kasim ya gagara juriya sai tunani yake ta yi. Nan take sai ya kwashi jakunansa guda biyu suka koma gurin wannan kogon. Bayan ya ƙaraso sai ya faɗi abin da Alibaba ya faɗa masa. Buɗe dutsen sasami, buɗe. Nan take sai dutsen ya mirgina, kogon ya buɗe. Kasim bai yarda da abin da ya gani ba, gani yake kamar a mafarki. Sai waye-waye yake ta yana muzurai. Zinare na ta walkiya duk ya ɗebe hankalinsa. Cikin sauri sai Kasim ya cika wa'annan jakunan da ya kawo da zinari da azurfa. Bayan komai ya cika ba shi da gurin sawa sai ya doshi kofa. Yana isa sai ya ga ashe wannan dutsen ta mirgina ta kuma rufe kofar. Abin tashin hankali shine Kasim ya manta da kalaman da ake faɗa kamun kofan ya buɗe. Sai ya fara shagube don tuno kalman ko zai samu ya buɗe kofan. Buɗe kofa, buɗe, buɗe, dutse buɗe, buɗe mana, buɗe. Duk wani abin da Kasim ya faɗa dai kofar na nan a rufe. Nan take sai ya rikirkice sai ya fara nema ko akwai wata kofa, amma ina babu wata kofa sai wannan. Bayan wani ɗan lokaci dai barayin sai suka kuma dawowa. Da suka ga jakuna guda biyu a tsaye a kofan sai suka fara zargi, gaba ɗayansu sai suka zare ta kubba suka tsaya. Buɗe kofar sasame, buɗe. Dutse na buɗewa sai ga Kasim nan cikin tsoro yana ta muzurai, suka kama shi take suka yanke mai hukunci. Dama wannan ne ɓarawon da yake sace mana zinari. Har dare yayi Kasim bai koma gida ba, matarsa sai ta shiga damuwa. Nan sai ta tafi gidan Alibaba don ta tambaye shi. Alibaba ma shi ma yana cikin damuwa, ya ce ai bai dawo ba. Alibaba sai ya tashi ya doshi gurin wannan kogon, sai ya ga har yanzu ga jakunan Kasim a tsaye. Nan ne sai ya gano cewa Kasim yana ciki kuma tabbas zuwa yanzu barayin nan sun kashe shi. Sai ya je gurin matan Kasim ya faɗa mata duk abin da ya faru. Nan suka yanke shawaran kada su faɗa ma kowa don gudun bakin mutane. Bayan wani ɗan lokaci Alibaba da matarsa sai suka tare suka koma gidan yayansa Kasim da zama. Nan suka karɓi kasuwancin da Kasim yake yi sana ta juyawa a hankali arziki ya bunƙasa. Kwanciyar hankali dai ya tabbata. Zuwa wannan lokaci shugaban barayi dai sai gani yake zinarinsa na cikin wannan kogo raguwa yake yi kowace rana. Sai ya tura wani daga cikin barayin ya shiga gari ya duba idan akwai wani abin zargi. Kai, ka je cikin gari ka duba idan akwai wani sabon mai kuɗi wanda yake ta kashe kuɗi ba gaira ba dalili. Da barawon nan ya shiga cikin gari ya je kasuwa sai ya ga Alibaba na cefanne da zinari a hannunsa. Wannan barawon sai ya lallaba ya ba Alibaba har gidansa. Bayan Alibaba ya shige gida, barawon nan sai ya ɗauki fenti ya zana alamun almakashi a kofan Alibaba. Da dare matan Kasim ta fita don ta baiwa dabbobi ruwan sha daman ta saba. Da ta fita, sai ta ga wannan alaman da aka zana a kofarsu, sai ta tuna cewa wannan dai ba alkhairi bane duk yadda aka yi. Ita ma sai ta ɗauki bokitin fenti ta sa irin wannan alamun a kofofin da ke anguwan nan gaba ɗaya. Da gari ya waye, barayin nan guda 40 sai suka shigo gari don neman inda gidan Alibaba yake. Da suka ga akwai alamu iri ɗaya a duk kofofin anguwan,
sai suka juya suka yi tafiyansu. Amma sarkin ɓarayin ya sha alwashin sai ya samu Alibaba. Nan ya yi shigar ɓadda kama, ya shiga kasuwa yana ta zagayawa. A hakan dai har ya gano Alibaba, sai ya lamo ya bi shi har gida. Ya ƙwanƙwasa kofa, Alibaba ya amsa. Daga nesa na taho, na zo ne da tulunan man gyaɗa da yawa na saidawa, kuma sai aka ce da ni kai ne babban ɗan kasuwa, sai na ce bari in kawo maka ko za ka saya. A wannan daren Alibaba ya gayyaci shugaban ɓarayin su ci abinci ba tare da ya sani ba, yana tunanin cewa shi ma ɗan kasuwa ne kamar shi. Shugaban ɓarayin da ya tashi dawowa da dare sai ya dawo da manya-manyan tulunan man gyaɗa guda 40 da sunan abin da zai saida wa Alibaba kenan. Alibaba kuma ya sa ma'aikata suka shirya kan teburin cin abinci. Sai Alibaba ya ce, yallaɓai, yau dai anan zaka kwana ko? Anan zan kwana. Lokacin da Alibaba da bakonsa sarkin barayi suna cin abinci, sai matar Kasim ta tafi ɗakin da aka ajiye tulunan man gyaɗa domin ta duba. Sai ta ji kamar muryar mutane suna magana cikin tulunan. Mu fita ne? Lokaci bai yi ba. Matar Kasim nan ta tabbatar cewa barayi ne a cikin wannan tulunan ba man gyaɗa ba. Dama ba ta yarda da bakon nasu ɗan kasuwa ba, sai ta wuce ta tafi madafa ba tare da ta faɗa wa kowa ba. Dama suna da man gyaɗa da yawa, sai ta ɗora a kan wuta sun da ya ɗau zafi jau, ta ɗibo ta zuzzuba a cikin tulunan nan gaba ɗaya. Nan take ɓarayin nan duka suka soyu a ciki, duk suka mutu. Can da tsakan dare bayan kowa ya yi bacci, shugaban ɓarayi sai ya zo gurin ya tsaya. Za ku iya fita yanzu. Ya ji shiru babu wanda ya amsa, sai ya ce da su, wai bacci kuke yi ne? Nan ma ya ji shiru babu wanda ya amsa, sai ya buɗe ɗaya daga cikin tulunan. Kai, me zan gani? Da ya san cewa shi ma tabbas za a kama shi, sai ya fice daga gidan ya ari na kare bai kuma dawowa ba. Da gari ya waye, matar Kasim sai ta kwashi labarin abin da ya faru da dare ta faɗa wa Alibaba. Nan suka gane cewa ba su da matsala da wayannan ɓarayin kuma. Nan Alibaba da matarsa da matar yayarsa Kasim suka zauna cikin kwanciyar hankali da wadata. Fassarar Umar Faruk Ganye.